Barkanku da zuwa tashar Ajidaɗi Top TV. Idan yau ne zuwan ka da farko ka danna mana subscribe kana ka danna ƙararrawa domin samun rahotanni da zarar mun ɗora. Rahotanni da ɗumi-ɗuminsu. Zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano wato ko Injiniya Abba Kabir Yusuf ya zargi gwamnatin jihar Kano da yunƙurin amfani da wasu kuɗaɗen ƙananan hukumomi. Abba Kabir Yusuf ya ƙara da cewa kuɗaɗen da wannan gwamnatin jihar Kano ta ɗiba tana tunani kuɗaɗen za a yi amfani da su ne a wajen zaben da za a gudanar ranar Asabar na cike gurbi da za a biyo bayan haka ne Abba Kabir Yusuf yake zargin gwamnatin jihar Kano cewa za ta amfani da wannan dama ta gayyato 'yan daba daga sassan gurare daban-daban. Abba Kabir Yusuf ya ƙara da cewa sun samu rahotanni gwamnatin jihar Kano za ta fitar da kuɗi kimanin miliyan 60 a kowace local government da za a yi zaben cikin gurbi. Local government ɗin da za a yi zaben cikin gurbi su ne nan da Nasarawa, Doguwa, Wudil da sauransu. Ta gefe guda kuma za mu ji wani rahoto mai jan hankali. Gwamnatin jihar Kano ta musuluntar da mutane 138 sun karɓi kalmar shahada ƙarƙashin jagorancin gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje da cibiyar ta Ganjujiya. To masu sauraro, kar ku manta kuna cikin tashar Ajidaɗi Top TV. Idan yau ne zuwanka na farko ka danna mana subscribe kana ka danna ƙararrawa domin samun rahotanni da zarar mun ɗora. To masu sauraro, a yau ne za ku ji cewa shugaban 'yan sandan Najeriya ya kori 'yan sandan da suke yi wa Kahutu rarara rakiya. An kore su daga daina mai rakiya ne bisa zargin su da ake yi da yin harbe-harbe a gurin da bai dace ba da kuma tsorata wa'insu al'umma a sashen gurare da dama. Kar ku manta masu sauraro, har yanzu kuna cikin tashar Ajidaɗi Top TV. Idan yau ne zuwanka na farko ka danna mana subscribe kala ka danna ƙararrawa domin samun rahotanni da zarar mun samu. Muna godiya da irin gudunmawar da kuke bamu. Muna jiran ku a comment section domin jin ra'ayoyinku. Duka dai a nan muka kawo ƙarshen rahotanninmu a yau. Muna godiya da kasancewa da tashar Ajidaɗi Top TV.